Hello ladies and gentlemen, welcome to Moscow Channel Academy and welcome to online class with me, Online Tutu. I am super excited to have you. Our today's lesson is short English sentences. Darasinmu na yau shine gajerun jimloli na Turanci. Ga yadda ake haɗa jimlolin da kuma caccanja su. Fatima has a dog. Fatima tana da kare. An ba su a ambaci Fatima sai a ce she has a dog. Tana da kare. Fatima and Kabir have a newspaper. Fatima da Kabir suna da newspaper wato jarida. In ba su a ambaci Fatima da Kabir sai a ce they have a newspaper. Suna da jarida. He has a car. Yana da mota. Idan mace ce sai a ce she has a car. Tana da mota. The boys have pens. Yaran suna da fensira. In ba a son a ce boys ɗin sai a ce they have pens. Suna da fensir. A kula da na saman nan inda aka ce boys jam'i ne, saboda haka ba a son a faɗi boys sai a ce they have pens. Suna da fensira. He is sleeping. Yana bacci. Idan mace ce sai a ce she is sleeping. Tana bacci. Idan su da yawa ne kuma sai a ce they are sleeping. Suna yin bacci. Idan kan kare kake magana ka nuna kana da wani abu sai ka ce I have a book. Ina da littafi. In kuma kai ne kake yin baccin sai ka ce I am sleeping. Ina yin bacci. Wannan shine yadda ake gina waɗannan sentences da kuma caccanja su. This is today's lesson. Thank you, Moscow Academy.